alaikum. Yan uwana, wannan shine darasin mu na farko da zamu fara bayani akan yadda zaka kirkira application ta hanyar amfani da Sketchware a cikin wayarka. Kuma shi wannan application ne zai ma duk wani abu da kake so, ta yanda ka bashi umarni duk zai maka, kamar yadda kake ganin sauran application da sauran application da kake gani a wayanka. To yanzu zamu fara ta hanyar dauko application daga Play Store. Da fara zaka bude datan ka, sannan sai ka shiga Play Store. In ka shiga Play Store ya bude ma, sai ka shiga gurin sacin ka rubuta Sketchware. Yau idan ka rubuta Sketchware za ka ga ya dauko ma application din gashi nan, yana zuwa sai ka installing nashi. Bayan ka gama installing gashi nan yana da nauyin 53 MB, sai ka installing nashi. In ka installing nashi akan wayanka, shikenan zai bude ma kamar haka. Kun gan shi nan mun ɗauko shi, to kawai sai ka taɓa shi. In ka taɓa shi zai buɗe. Ya buɗe. To idan ya buɗe shi kenan sai ka shiga ciki, create new project. A misali bari mu fara da test app. Sai ka taɓa create app. Gashi nan ka taɓa, zai buɗe ma test app project. Gashi ne ya kawo ka nan. Idan ya kawo ka nan gurin, za ga akwai buttons a nan gefe. Wannan shine layout da Android apps da widget. To ya danganta irin version din Sketchware da kake amfani. Wannan ina amfani da Sketchware Pro ne. Akwai Sketchware normal da muka ja mu dauko a Play Store. Wannan ita aka fara amfani da ta sakamakon a matsayin ka na beginner. Zamu bada link din da ka dauko wannan din ma daga baya. To idan shine bangaren main page na application ɗinka, sannan akwai event anan zaka akwai on create event, wato activity naka. Akwai view, idan ka dauko wani buttons ko wani abu ka sa a can zai nuna ana. Akwai component, akwai drawer, akwai more block. To bayan na kuma din bangaren component, a bangaren component akwai wannan button din mai alamar plus a jiki. In ka taba shi za ga buttons ga sunan. Akwai intent, shade, preference, calendar, vibrator, timer, dialog, media player, sound, pull da ma dai sauransu duk ga sunan kana ganin su. To wannan kenan. Sannan anan in ka taba gashi nan akwai library, akwai view, akwai event, akwai sound, akwai font da sauransu. To a darasin mu na gaba za mu nuna maka yadda zaka fara kirkira application ta hanyar amfani da wannan Sketchware din. Wannan mun yi shi a matsayin introduction.